Wasu manoma na kokawa da tsadar taki a jamhuriyar Nijar, kamar yadda muka samu wannan rahoton daga shafin jaridar BBC Hausa, inda suka wallafa cewa manoma na kokawa da tsadar taki a jamhuriyar Nijar duk kuwa da alkawarin da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi na cewar zai samar da taki wadatacce a kuma farashi mai rahusa a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. A daidai wannan lokaci da ruwan sama ya fara sauka a wasu yankunan ƙasar ta Nijar, tuni dai wasu manoman suka fara shuka, wasu manoman ma suna ƙorafin cewa lamarin takin zamani zai gagari talaka a bana. Alhaji Lawali Sa'idu, sarkin manoman jihar Katsinar Maraɗi, yankin gidan Rinji, ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani kamar haka. Lalle mun yi shuka ko kuma muna shirye-shirye, mu da muke noman zamani muna nan muna tada ƙasa, ruwa sun sauka amma muna fuskantar wasu matsaloli wanda ba san gaban su. Kana maganin matsaloli kamar wani iri? Manyan matsaloli yanzu dai menene muke jira mu gani ya shiga hannuwan manoma taki ne, sai dai ba haka ba. Muna nan katsan ma muna ganin kamar yayi sauki, kuma sai muka ji ya hau da farashin, ya yi tashin gwauron zabo, an ce iri jika 16 kyanzu 1780. Wani manomi ne zai iya sayan shi haka? Bancin albarkatun gona ba ma a samu manoma suka saida su ba, wani ba a sai iri ba mu san matsalar da ta saba. Shi kuma takin nan gwamnati ya yi oda shi sosai, akwai shi ƙasa. To ba mu san ba ko shi gwamnati yana da labarin abin da su 'yan kasuwa ke son su saida shi, ko bai da labari, shine muke neman mu sani. A lokacin da shugaba Muhammadu Bazoum ya yi yaƙin neman zaɓe, ya alƙawalin cewa taki za ya zauwa ga manoma cikin lokaci da farashi mai rahusa. Ko yanzu ko kun ba? Lalle alƙawalin da ya gaban mu yayi shi, yace insha Allah zai ka taki kuma manoma za su same shi da gauga cikin rahusa. To lalle ya wannan alƙawali, amma kuma takin akwai shi, ya ka takin. To wajen farashin ni dai ina zaton baya da labarin abin da ake ciki, ban san ba in ya jiya zai tsawata bisa kan haka, na imani da haka insha Allah, tunda mutum ne mai son kyautata ma talaka da jama'a ƙasar shi. Ko zuwa yanzu taki ne bai shigo ga hannun ko ya shigo tsadai? Akwai taki ashe, mun yi ma neman a saida mana tun kwanan baya, aka ce ba a bada izini ba. Yanzu kuma da aka bada izini sai muka ji an lillinka. To shine lillinka na ita ta tada mana hankali. Anya noma yana yi ga mai karamin karfi bana. Yanzu takamaimai me kuke so gwamnati ta yi? Abinda muke roƙo gwamnati ta karya farashin nan kamar da ta saba ma talaka, yana can amfanin gwamnatin shi. Taki shine in an ka saida ma talaka da sauki yake gane ana kula da shi, banda takin nan da in ya noma a saye, shine amfanin talaka cikin ƙasa. Tunda shi dai shi ya sa gaba noman nan da kiwo, to ya kula da shi aka bashi taki kuma ya noma aka saida, to alhamdulillah abinda duk za a yi sai a yi ta yi, kuma ƙasa ba ta ci gaba sai an kama manoma da makiyaya insha Allah.